A hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa wanda yanzu magana nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka bayyana wannan abin da ya faru awa uku da suka wuce wanda yanzu magana nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa uku da suka wuce. Na san fa duk wanda yake bibiyar Sultan ya gane wannan wani bidiyo ne aka ɗauko shi aka yanke aka ɗora fuskar Tinubu domin wannan shine asalin bidiyon da Sultan yake magana akan gubar da Netanyahu ya ci. Wannan kuma shine gaskiyar magana akan dalilin da yasa aka je gidan Gali Ismail aka kama shi. Shahararren ɗan jarida wanda ya shuna akan manhajar nan ta TikTok wanda ake kira da Sultan JGN. Hukumar DSS sun fada har gidansa sun kama shi bayan fitowarsa daga sallah a masallaci. Ana zargin sa ne akan cewar ya wallafa wani faifayen bidiyo wanda yake nuna Baba Bola Ahmed Tinubu yana kwance akan gadon asibiti Muraran, wanda yake nuna cewar an samu wani faifayen bidiyo wanda murya ta fito ta cewa ta Sultan JGN shine ya wallafa wannan faifayen bidiyo. Wanda daga bisani mutane sun yi bincike sun gano cewar wannan faifayen bidiyo ba fa Sultan JGN ne ya wallafa shi akan Bola Ahmed Tinubu ba, wanda asalin bidiyon da ya wallafa akan shafinsa na TikTok wata bidiyo ce wanda yake magana akan Benjamin Netanyahu yana kwance akan gadon asibiti Muraran, wanda zamu nuna muku faifayen bidiyon akan wannan shafi namu domin warware zare da abawa. Ana tuhumar Sultan JGN ne akan samar da wani faifayen bidiyo wanda yake dauke da hoton Bola Ahmed Tinubu akan gadon asibiti Muraran, yana cewa ya ci wata kwayar poison wanda kuma yana kwance akan gadon asibiti. Lauya ko kuma alƙali yana tuhumar cewar Sultan JGN ya wallafa wani bidiyo wanda yake nuna cewar Bola Ahmed Tinubu ya rasu ko kuma ya ci wani poison akan shafin TikTok. An samu asalin bidiyon ne akan wani shafin TikTok wanda yake rubuta Bola Aswaju, wanda shi kuma asalin bidiyon Sultan JGN yana ɗora akan wani shafin sa ne wanda ake kiransa da Sultan JGN akan manhajar TikTok. Bidiyon ta samu ne daga wasu ɓata garin mutane wanda suke creating ɗin bidiyo da AI wanda ake kira da artificial intelligence. Wasu application ne wanda za su iya kirkira maka wasu abubuwan na dabaru wanda kuma suke nuna cewar abu ne gashi a zahiri wanda ba haka bane. Al'umma suna mai kokensu da hukuma su yi bincike mutuka sosai da sosai, wanda ake ganin cewar hukumar DSS suna iya bincike akan kowace matsatsalu, amma ya za a yi wannan lamari ya sha gaban su. Ga cikakken asalin bidiyon yadda abin ya kasance domin warware zare da abawa dangane da wannan zargi da ake wa Sultan JGN. Bola Ahmed Tinubu, bari in sa muku wannan bidiyon da DSS ke magana akai. Fa ya ci guba a cikin abincinsa wanda yanzu magana nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa uku da suka wuce. Na san fa duk wanda yake bibiyar Sultan ya gane wannan wani bidiyo ne aka ɗauko shi aka yanke aka ɗora fuskar Tinubu domin wannan shine asalin bidiyon da Sultan yake magana akan gubar da Netanyahu ya ci. Wannan kuma shine bidiyon da wani ya ɗauka ya yanke ya ɗora hoton Tinubu ya ce ai Tinubu ne ya ci guba. Kamar yadda a hali yanzu fa Benjamin Netanyahu fa ya ci guba a cikin abincinsa wanda yanzu magana nan da nake muku majibantan ofis ɗinsa su suka fito suka bayyana wannan abin da ya faru awa uku da suka wuce. Kamar yadda kuke gani dai ga ƙarin bayani a ranar 20 ga watan Julai din nan da muke ciki, ofis ɗin Prime Minister Benjamin Netanyahu sun bayyana cewa fa Benjamin Netanyahu yana samun afuwa daga abinci mai guba da ya ci, kamar yadda ofis ɗinsa suka faɗa. Sannan suka ƙara da cewa Benjamin Netanyahu zai ci gaba da aikinsa ne bayan ya samu ya huta na tsawon kwana uku a gida kenan. Wannan ba san me yake faruwa fa Netanyahu mai shekara 75 lokaci guda ko kuma ku dare ɗaya kawai ya faɗi da ko ku ya kamu da kumburin hanji da kuma rashin ruwa. To a ƙarshe dai likitocinsa sun tabbatar da cewa fa sai ya samu hutun kwana uku wanda daga bisani zai fito ya ci gaba da ayyukansa. Amma fa duk da hakan yana gidan ma zai ci gaba da sanin din wasu abubuwan a matsayinsa na Prime Minister na wannan Israel. To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da wannan abin da ya faru da Benjamin Netanyahu? Sannan kuma menene fatan ku a kansa? So kamar yadda kuke gani wannan dai shine asalin bidiyon da ake zargin Sultan JGN akan cewar ya kira Bola Ahmed Tinubu a matsayin majinyaci wanda ya ci poison. Wanda idan mai sauraro ya kalli duka wannan bidiyo ya ishe ka yaurare zare da abawa ka gane cewa wannan zargi ne kawai ake yi a kansa. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba, mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su dangane da wannan kamu da aka yi mishi. Wasu mutanen suna zargin cewar an kama Sultan ne bisa sakamakon ana so a tuhume shi akan wasu abubuwa daban-daban ko kuma dan ana jin haushinsa sakamakon Sultan yana sukar ra'ayin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda wasu mutanen suke gani ga irin bidiyoyi misali wanda yake wallafa akan sashin na TikTok. Anya Tinubu ko ba manta ya cewa shine shugaban kasa ba a Najeriya yake wannan maganar. Tell me what are we producing and selling to other countries?
not even for slippers. We eat the skin of our cows instead of turning them to beautiful bags and shoes. Eliminate that. It's a sign of poverty. To a ƙarshe dai wannan maganar ita take trending a social media inda Tinubu yake tambayar wacce take masa tambayoyi cewar ki gaya min abin da muke iya samarwa a ƙasar Najeriya muke iya sayarwa da wasu ƙasashen da ƙetare ko da ma a ce slippers ne. Sane ƙara da cewa a Najeriya muna cinye fatar shanu maimakon mai amfani da wannan fatar shanun mu kirkiri irin su takalma sannan kuma da jakankuna masu kyau. Ya ce ya kamata mu goge wannan abin domin wannan fa alamu ne wanda yake gwada cewa fa akwai talauci. To fa biyo bayan waɗannan maganganun nasa ne fa a halin yanzu ake ɗaukowa ake ta sassawa amma barin gaya muku wata gaskiya da ba ku sani ba ko kuma ce majoritin ku ba su sani ba. Wannan maganar da Bola duka an za mu karkare tafirimar shirin daga ƙarshe dai wani fata za ku yi wa Gali Ismail wanda aka fi sani da Sultan GGN, sannan wani shawara za ku ba wa hukumar DSS domin su gudanar da bincikensu cikin adalci, ku faɗa mana a comment section.